sunana da farko dai sunana Isa Garba ina aiki a BAFFi furniture na ina aiki kaman shekara 5 kenan ina tare da su gaskiya ina jin dadin aiki da su matuka saboda manajojin mun riga mun saba da su dukkan abin da na nema ana yi mani na fara aiki da su tun a lokacin nan suna da shago guda daya so yanzu har ta kai ga muna da shaguna kaman guda 5 a cikin Abuja sannan a Kano muna da shaguna guda 2 yanzu haka ana bude guda 2 a Lagos to alhamdulillah Alhamdulillah a koda yaushe wa'annan mutane ina addu'a Allah ya kara daukaka wannan company nasu na BAFFi furniture